ta zauna empty. Zamanin halifancin Sayyidina Umar mutum 10 suka haɗu a Madina suka kashe mutum ɗaya. Aka kawo ƙarar su gaban Sayyidina Umar. Umar ya ce a je a kashe su. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ya zaka kashe mutum 10 dan sun kashe mutum ɗaya. Ya ce wallahi inda mutanen birnin Sana'a ne na ƙasar Yaman, wanda Sana'a a wancan lokaci shine the most large city in the world, shine birnin da yafi kowane birni cikan mutane, amma Umar ya ce wallahi in duk mutanen garin nan suka kashe mutum ɗaya sai na kashe su, ba zan kyale ko ɗaya ya numfasa ba. Domin idan mutane suka gane in suka haɗa group suka yi kisan kai ana kyale su, to za su daina kisan kai su ɗaiɗaikun su, sai su rinka tattara goron gayya suna gayyato ƴan uwansu idan suna so su yi ta'addanci su kashe wani mai rai. Da haka hukumar Najeriya ta sani kimanta wata al'umma da wofintar da wata, da kyale wata in ta yi laifi tare da ɗaukan mataki akan wata ba zai taɓa ba da zaman lafiya a Najeriya ba. Mai girma shugaban ƙasa, muna yaba wa ƙoƙarinka akan yaƙi da 'yan IPOB, muna yaba wa ƙoƙarinka akan yaƙi da 'yan Boko Haram, amma me yasa ba za a yaƙi Arnan Jos ba? Arnan Jos sun yi kisa, sun ƙara kisa, sun ƙara kisa, sun kashe musulmi, sun kashe wanda ba musulmi ba, sun kashe duk wanda ya biyo hanyar Jos. Su waye su? Waye ubansu? Waye haife su a Najeriya? Waye tsaya musu? A nan dole mu yaba wa gwamnatin Obasanjo. Obasanjo lokacin da ake iskanci a Jos sai da ya dakatar da gwamnan Jos, ya sa state of emergency, ya kai na wucin gadi don a samu zaman lafiya a Jos. Dole mu yaba wa gwamnan Kaduna lokacin da mutanen Gwanin Gora, Malam Nasiru ‘yan Rufa'i suna daga cikin mutanen da suke tayar da hankali da ƙayar baya a jihar Kaduna, da sun sha giyar burkutunsu ta buga musu sai su fito bakin titi su hautare hanya, duk wanda zai wuce ta garinsu sai su kama shi su yanka shi. Gwamnan jihar Kaduna ya ja kunnensu, bayan Obasanjo ya sa an ɗanɗana musu kuɗarsu. Gwamnan jihar Kaduna da ya zo na yanzu ya ce wallahi in kuka sake yi to ku tabbatar da cewa garinku ya zama tarihi sai na tashe shi. Tun daga wannan magana da ya yi har kawo yanzu ba a sake tara kowa a hanyar Gwanin Gora ba. Amma a wannan gwamnati tamu, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, an kashe Brigadier Janar a hanyar Filato, an jefa shi a cikin ruwa, an binne gawarsa, an kama mutane da cewa za a hukunta su, har yanzu ba mu ji komai ba. Wannan ya bada dama dan da an yi komai wallahi da abin da ya faru a shekaran jiya na satin da ya wuce da bai faru ba. Da an ɗanɗana musu kuɗa, domin abin da zai nuna maka cewa ba a yi komai ba shine magana kawai gwamna yayi, magana kawai yace zai tashi gari, ba wai tashin sa ba, amma har yanzu ba a sake ba. To amma har yanzu gashi kisa suke maimaitawa suke. A sati biyu fa da suka wuce mutanen nan sun kashe mutane ba a sani ba. Labarin bai fito yayi kaurin suna kamar yadda na yanzu ya ba. Sannan a satin da ya wuce din nan mutum sama da 20 da